suna ala yake ko ala? Yawa kai na yanke. Siyana ba? Kai da Allah wa wannan shashan da kake nan ba za ka yi ba ka fanta koyi mu na ilimi kake shashan mu. Da rasa da ana shashan ne ba wanda ba shashan mu. Fasa balabiya fasa balafiya. Baba da shata. Kai? La ilaha illallah. Dan Sirajo. Wannan kamar dan gidan malam na Qur'ani. Allah ba shi bane Allah wani da Allah. Wannan ba shi. Sirajo. Renan da nema kenan a matsayin ka na mahaifinka. Renan da nema a matsayin. Yawa yaran kirki. Ai da kana haka na samu albarka. Wannan yagot ce? Ina ce yagot din nan. tun daga ƙasar na ma cikin aka yi wata aiki. Za ce zaki yagot din nan. Daga Libya. Daga Libya take dan Siraja Allah ma albarka ka sa rawa da murna har da dariya dan Siraja ya sai mun yagot Allah ya banni da kai dan Siraja ya ban yagot barin fa ihu dan Siraja a ci gaba da gaishe yagot din nan ta ishe ni sai yanzu na san shaye ma yana da muhimmanci da ka san ka siyo mun wani abu bari ga in kora dan Siraja mutumi na ka sa dariya da murna Ka tafi can ka sha. dan sai ma keke in je in sha Tafi can ka sha an ban ba du. an ba mun du zan sha yagot Dan Siraja ya godin ce kwa? Dan Siraja. Dan Siraja. Dan Siraja ba na ganin hanya. Dan Siraja ya godin ce kwa ka ce mu yan Ethiopia ce. Dan Siraja. Ni ba ban ji zaki ba dan Siraja ba na ganin hanya dan Siraja. Dan Siraja. Ba na ganin hanya dan Siraja. Dan Siraja. Dan Siraja ya bani abun mutuwa dan Siraja. Ba na ganin hanya dan Siraja.